na fada ruwan gada jaba amma bai mun komi ba sai nan na da karami na ci nan gura ina jira na fada na gura subhanallah malam ba ma dalla na fada ruwan gada jaba amma bai cinye ni ba kuma ban ji komai ba bana tana da karamin nan ba gani nan kasa ce da duwatsuna gada jaba kuma ruwa ne kana wada ba abin da zaka yi nan kuma kana wada ba san yadda zaka yi ba aka baka da hankali na ce maka ruwan gada jaba wada ne ba abin geban amma na duwatsu na nan ko na hada mi zan yi kai na ba ka shawara kakka wada wajen nan kai rayuwa ka ce kotawa rayuwarka to ni sai na hada ka bani kawai to a'a subhanallah kai ya aka yi ne malam Modibbo ya aka yi kai tsakaninka da malam Jatau na ba shi shawara kai wada wajen nan nan ya ga duwatsuna ne shi wannan wurin nan zai fada shi dan ya amma kai wani irin mahaukaci ne kai aka je da kai hauka kake mi ke damun kanka mi ke damun ka wai hada ne a gada jaba hada na gada jaba ban ji komai ba kai yanzu baka son rayuwarka kwata zaka ji mana ka jama mutane masifa hada na gada jaba ban ji komai ba dan haka ma nan ma sai na gwada hada na ci dan ka hada a gada jaba mutanen da suka tsamo ka nan ma kana tunanin za su iya zuwa nan su tsamo ka nan duwatsuna ne nan duwatsuna ne idan ka fada nan ba mai doga kawai shikenan da ka ji rauni shikenan duwatsuna ne kana fada shikenan ya ma gurin da karami bane ba da Allah malam kai hakuri kar ka fada nan gurin ni sai na fada gaskiya sai ka fada ni sai na fada kai yanzu kana tunanin za ka fada nan ka gaji da rayuwa kake nan ni sai na fada kawai an ce ma kakka fada wai kai ni mutumin nan ban gane wani irin mahaukaci ne kai kana ƙauna Allah ina ƙauna Allah kana ƙauna babanku kana ƙauna inaku to uri kana ƙauna annabi Muhammad bari haka nan tunda ka hada ni da iyayena ni ko dan halak ne kai malam mu bar shi wada zo mu zai wada kai bawan Allah nan ya wada wa kai zo mu koma mu gani mana zo kai a taimaka mun wayo a taimaka wayo Allah babona ciki na ciyo ke a taimaka mun ba sai da muka ce kakka hada kace he ka hada ba wallahi Allah ya kara